akwai wani kissa da aka taɓa bani na wani bawan Allah yana ta neman admission daga shi sai mahaifiyar mijin ya rasu ya bar su daga shi sai ita, yaron har ya girma, to ba ta so ta rabu da ɗan nata, shi kuma ɗan yana so ya je waje ya yi karatu, sai ya fara neman admission ba tare da sanin mahaifiyar ba. Yana da ƙoƙari har ya samu scholarship, suka yi funding komi ba tare da mahaifiyar ta sani ba. Sai da ranar da zai tafi, ana washe gari zai tafi afuwan, sai ya faɗa wa mahaifiyar, to fa ga abin da ke faruwa. Sai ta ce to abin da kai kenan, ya ce eh. Sai ta ce to shi kenan ba komi. Ya gama haɗa kayan shi, washe gari kenan ranar tafiya zai je airport, sai ya shiga ya yi wani abu a ɗaki, sai ta ɗauke passport ɗin. Ko da ya je airport ya duba zai shige, sai aka ce ai ba passport, ina passport, ya duba bai ga passport ba. Sai ya gane abin da mahaifiyar shi ta yi, kawai sai ya dawo, don jirgi za ta tashi ba kuma jiran shi za a yi ba. Kai da ka samu scholarship ma, misali ɗani fa za a maka fa na jirgin ma, bulus ka samu, sai a jira ka kai awa, shugaban ƙasa ne kai. Sai ya koma gida, so ya samu delay, jirgi ta wuce. Ko da ya dawo gida, mahaifiyar tana ganin shi, tana jin shigowar shi, afuwan tana kicin, ta san kawai abin da take so ya faru. Yana shigowa sai ya ajiye jakan ya shiga ɗaki yana ta kuka ɓacin rai. Ita kuma tana alhamdulillah, ta kunna TV, dama TV na ƙara, kawai sai ta ji cewa ai jirgin da ta tashi zuwa ƙasa kaza ta faɗi. Sai ta gode wa Allah, ɗanta bai ciki, jirgin da ɗan ya kamata ya kasance yana ciki. Me aka samu? Ya samu abin da ya hana shi tafiya, wanda ɓacin rai ne a gare shi, amma jirgin ta faɗi, babu kuma wanda ya rayu a ciki, da shi ma yana ciki. Ya shiga ɗaki yana bacci da ɓacin rai da fushi, kun ga ya kubuta ko? Da a cikin jirgin zai mutu. Ta gama dafa abinci sai ta ce bari ta shiga ta bashi haƙurin abin da ta yi, sannan ta sanar da shi abin da ya faru. Ko da ta shiga, kafin ta shiga dai misali yanzu, ai abin da take so ya faru ko? Shi kuma bai nuna mata ɓacin ran ba, don bai zo ya same ta watakila sun fara sa'insa da ita ba, saboda haka bai saba ma mahaifiyar shi ba. Ai cewa Allah yayi wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima ko? Kada ka ce musu uff, kada ka je ka yi sa'insa da su ta magana. So bai je yayi wannan ba, saboda haka bai saba umarnin Allah ba. Ya shiga ɗaki ne yana kuka, yana ɓacin rai, yana fushi. Ita kuma anan hankalinta ya kwanta, kuma duk laifin ɗanta ta yafe mishi. Abin nufi ma, in fact ita za ta je ta ba shi haƙuri ne na abin da ta yi. Ta shiga ɗaki sai ta same shi a kwance, ta tada shi bai tashi ba. Ashe shi ma mutuwa yayi. Allah ya kaddara cewa a ranar zai mutu, ko ya hau jirgin ko kar ya hau jirgin, amma dai ita yanzu ta ga gawan ɗanta ko? Amma a jirgin gaba ɗaya babu wanda aka gani. To kun ga abin da aka mishi bai so ba, amma sai ya zamo mishi alkhairi. Don haka ba lallai ba ne abin da kake so ya faru da kai, amma ka gane cewa Allah ya zaɓa maka abin da kake bukata ne.